You know what time it is? Hausa by freestyle. It's your boy M Nura on the beat. Ba sai na faɗa muku da wa nake kama. Many people mu suke taɓata ma. Dole za a ban mu yi takama. Hausa rap ni da nomi shaye-shaye. Mu ne Hausa people to, tarihi gare mu to. Mu ne jagaba we show the to. Rappers they show us dan muke da pants. Tarin dukiya gare mu har da bands. Je ka bincika muna da overpants. Na tuna a lokacin da muke rap su kushe mana abu, amma yanzu so suke mu zama all the one da mu da su. Ai masoya na a koda yaushe M Nura ina tare da su. Masu so su ganni down ni ke take da su. Dove Hausa vibe, mu ne Hausa people leaders. When I look to my desk, zaka ga mu up and down, mun shiga ta babbar riga. Muke saka kata in ka ga mu ne. This is Hausa vibe freestyle. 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 Mune jagaba fa ba mu ja da baya, in ka ga mu ni gaba mu ba hayaniya. Hausa people leaders namu manya manya. I'm the best, ni gani ake kira da boss. Ni da pants walla sai a ja mu on the line. Hitters how are you? Sai ku ce da ni I'm fine. All my people guys, shout out to Wonder Boss. You ne manya Hausa best. Sata Power Balewa, Sardauna, Sa Ahmadu Bello, Shehu Usman Danfodiyo, General Murtala Muhammad, Yakubu Gowon, General Abacha, IBB. Mune Hausa people leaders. When I look to my desk, zaka ga mu up and down, mun shiga ta babbar riga. Muke saka kaftan in ka ga mu ne.